alaikum. Kamar yadda kuka sani muka saka muku bidiyoyi, to yau ma mun taho muku da wani wanda za ku samu free Litecoin. Kowa ya riga ya san Litecoin, ba sai na tsaya dogon bayani ba. Wanda Litecoin shi ma sanannen crypto ne. An san shi, ana samun shi a manya-manyan kasuwanni irin su Luno da su Trust Wallet da sauran manya-manyan kasuwanni. Bari mu je direct to the video. Bari mu tsaya akwai shi a Play Store. Yawwa, so kun san shi, we'll just go to Google and ka shigo za ka yi searching free Litecoin. Bari mu yi searching. Yawwa, to kun ga ya buɗe free Litecoin. So ni na riga na yi downloading, sai kawai I just have to open. Okay, kun ga your friend and another friend. Okay, so ko kuka buɗe tun da it is your first time, za sai kun sa email ɗinku, sai kuma abin nan, sannan za ku ɗauko Litecoin wallet ɗinku daga kun sa kenan. So kuma app ɗin nan suna biya ne every Tuesday. So inda za ku kalla can sama za ku ga balance ɗin na 64,300 Litecoin Toshi. So da Toshi ɗin ana buƙatar 100,000 ne. So kun ga yadda abin yake, ga dai Hawali claim nan, bari mu shiga. Daga shiga Hawali claim ɗin nan ba wani biya jiya kuma to. Network ɗin nan yana da matsala, amma dai it is very easy. Inda kun shiga Hawali claim ɗin nan zai buɗe muku, sai ku yi danna speed, da kun yi spinning zai samu muku Litecoin ɗin. So haka nan dai za ku yi ta yi. In ya kai 100,000 ɗin nan shine automatically they will pay it into your wallet. So hakan nan abin yake. Mun gode, muna alfahari da ku.